Ka fito? Na fito aji. Sannu. An yi breakfast ɗin? A ban yi ba. To, ya za a yi yanzu? So dama ana ɗan yin watan dina ne. Kai, yanzu haka yadda kake, haka ne za ka manya ka fita waje. Haka? Haka za ka manya ka fita waje? Mom ya shigar ta iskiliya? Shiga ta yi. Ko a duniyar musulunci da wannan shiga ai ta yi. Ba cibiyarsa ya bayyana ba, ba tsaraici ba malam. Baba me yasa kake so any time ka rinka disappointing dina ne? Haram. So fa ko baka so na ne? Mom, baya so na ne dad? A ido ne kawai rabu da shi. Sakamatu komai daren daɗewa. Kai ɗan duniya ka gyara hali. Za ka yi nisan kiwo ne? Ka gyara hali. Wannan abin da kike da ɗaukar kuɗi kina ba shi zan ɗan yi daidai jutin da su haka because of next haka. Duk wani abu na sa ido da mutanen cikin gida da na waje da 'yan gindin bishiya da masu zama a rumfar mai shayi duk talauci ne ya janyo haka. A'a. Ƙwarai kuwa. To. Kai ma ai kana daga ciki. Ba na ciki. Ban taɓa zuwa ba kuma ban ce na je ba. Kuma wanda duk ya zo yin gaya miki ma ya ce ya je Allah ya isa. Inda har wani zo ya same ki ya gaya miki ce ni na je ne wanda tun wancan lokacin da muka je wanda kuma na ciniki na je. Ya ban je ba. Kuma irin wannan tashin da yake kawo magana jiya da daddare daga wurin karfe nawa dare ya tsada suka kamo hanya suka shigo ko daga sun bude kowa za shigo kawai na tambaya ne nace hajiya fa yanzu ina zaton tai bacci yanzu to amma kuma shikenan hafan nan da zo daga kin kalle ni kin samu ni ido haka dole in koma ina ruwanka da samun ido wai su gaya min wai a gaya maki ba sai sun shigo ɗaki sun tada ki ba abin da ya maka zafi falo na jama'a ne kowa zai iya shigowa da maza da mata ni gidana kasuwa ce a nan nake samun rufin asiri na yanzu ina kuɗi na jiya shi nake son faɗa miki da na je wurin su nace ba ni kuɗi ce dan saurara kaɗan za a kawo mishi kuɗi sai daga lokacin sallah sai na yanke ne kuma na je na bi sallah kan yi da ashe ya zo sai ka to shi man da yana so ya bayar ai da sai aji ko yau ai sai ka shirya ka koma tunda kana gagga in ka dawo gidan me za ka yi min zama za ka yi ka zira min ido ka rinka yi min kallon tsab da tantancewa to yanzu sai ka tashi ka je ka koma ka karɓo min kuɗin in ba kuɗi a ƙasa ya baka cak amma da inda za ki kyale nan gurin na ɗan taho rubu'i ɗin nake so ɗan rubu'i inda ka kama da daddare ka ɗora su mani Lazumi me ka tsara kuma? Ai na riga na